abinda aka yi ma waziri aka yi ma liman kai ma shine ya dame ka? An kwance mun akuya kuma akuyar ta matata ce. An zo har gida an sace wannan zakaran. Ba zakara ba ko amarya aka sace. Bayan matata ta gama abinci ya rage saura ciran kai dade. Kawai abinci ya batan dabu. To yanzu yari da mai kaci? Hakuri na ci. Ni ma haka kwarai kuwa. Kai ka san ba zan hakura ba wallahi ranka ya dade. Muka yi wasanni da shi, na kwantar da shi ya yi bacci. Kawai yau da safe na shiga na duba ban gan shi ba. Da karancin amarcin aka sace? A den satan kazan ana cire kunna guda biyu ne. Duka wanda gan kasuwa ya san barawo ne. Duk wanda ya dau zakaran nan a garin nan wallahi da ma naman shi ma za mu mutu amarcin namu. Kai da kafa za mu ba rasko. To yanzu ko mutumin aka yanka kai da kahon na mutumin za ban? Allah da ya biya. To ka san ne bari baban zani ba. Ana ji ko ni mugunan na ji tsoro kai na ba. A dan na tashi zai yi mugunta. Ndan yance mutum ido. Ku da ba kuna nan a zaune baba yana can ya kamun sabon mici. Ne faduwa an kai tsaye. Na rantsi da Allah ka ku bari in kare karas akan ku. Zakaran da aka balanta da tana kiwata shi a ci amarci da shi shine kuka zo daji ku kuke cin amarcin ko? Wai kai me yasa kace mana haka ne wai? Dan iska dai madan da ka gani shekara ta 7 a kasan gadan Lagos. Me kake so ka gaya ma fada? Wanda ko giwa ka ce ya rungumo kawo ta nan zai kawo ta nan. Wai a ce wannan yan yara kaman kaji sun gagare shi. Ɗayan biyu ko dai suna da sihiri ko kuma suna da shafin aljannu. Fada ta yi fushi da kai. Wannan magana ne? Fitsari? Wannan fitsari ne wato fitsari ma zaka kawo mun ko? Iya rayuwa bakin sake. Lantana. Amana da gaskiya. Akwai shi, akwai ta. Mu fa Kano muka yi fa daga nan fa. Ba mi laifi ba. Lallai biri yayi kama da mutum. Ka taba zuwa Kano ne ko kuma kuna da yan uwa? Ka tabbatar da ba yan birin a wannan harka? Babu komi. Inda za su da nisa. Kuma an ko ka tafi da Allah ka ku dawo. Ga wannan a sha ruwa hanya. Wannan ita ne asara nan na karshe. Zakara masoyi. Wai kuke kallo haka muka wuce ba gan mu ba? Ha, fim muke kallo mana. Fim muke kallo ne za mu kalla. Kalla, ba. Kai? Allah!